shaida min dube ni dan ki furta min kauna da baki sirri na shiga zuciya ta ka zauna ni ke kadai nake kauna so zan kira da soyayya tuni zuciya ta dauniya kai zan bi ba mu jayayya mai so na zan wa soyayya kaunar ka zuci na sanya rike so da garka canzawa yanzu ma sha amma baki sani jin kunya ba. Na yi riko da soyayyar ka a raina ba batun fasawa. Yanzu ma sha Allah baka sani jin kunya ba. Ba hannu rike soyayya ce a gare ki na yi kowa. Juyo ki kalle ni dan na ji sanyi hankali na yayo kwantawa. Sani da kowa zaman mu da ke kauna miki babu tuna rabewa. Wallahi ma sha Allah baki sani jin kunya ba. Na yi riko da soyayyar ka a raina ba batun fasawa. Yanzu ma sha Allah baki sani jin kunya ba. Zuciyata da taka kamar sauda ko da wajen aunawa ko a fasa gaban mai kallo ya san alaƙar mu zai dacewa. Wanda burin da ya wuce aure ni da kai za a yau daurawa. A zaman mu ma sha Allah ba mu samu tangarɗa ba. Na yi riko da soyayyar ka a raina ba batun fasawa. Yanzu ma sha Allah baka sani jin kunya ba. Ina ci bar zaman mu da ke haka za mu zauna ba za mu rabe. Ina ji ribar zaman mu da kai haka za mu zauna ba za mu rabe ba. Ba hannu rike soyayya ce. A gare ka zan godewa. Na ji na yi na ce kuma za na daɗa akan so ba za na aji ba. Ina ji ribar zaman mu da kai Haka za mu zauna ba za mu rabe. hankali na a yanzu ya kwanta. Ƙaunar ki na yi rikewa. Na yi mintin a fara gaban mai da kai ina so karan tunawa. If I catch this guy, wallahi, you go not say. Oh, Waye!
makarantar ƙauye. Dukanki in kin fita break na ji wani yayi fada. Dukanki ke zai duka. Kin ga ni muguwa ce. Makarantar ƙauye. Ga wani sabo daga kamfanin da ke kawo muku fina-finai iri-iri. H-Bar Wasa Nigeria Limited ke gabatar muku da wannan wasan barkwancin wato makarantar ƙauye. Me za ka rika mana? Wanga da kafirci anan. Ɗan ka dade, I say nothing to say. Ka koma dan ubanka. Ɗan jan uba, ɗan jakar uba. Makarantar ƙauye. Wane ne zai iya rubuta wannan a? Ko ya ki zo. Ke da hankalinki haka na rubuta na. Hai, shi ne ke God. Na sai ki fada sunan kare da turanci. Babanmu baya yin turanci. Shi yasa nake so in tuno. Kare? Kare. Shut up! 1, 2, 1, 2. Makarantar ƙauye. Aka ce ilimi shine gishirin zaman duniya, wanda aka fin shi kuwa sai an yi ladama. Tirka-tirka irin wadda Lamiyo ke tifkawa a cikin wannan shiri makarantar ƙauye. Abin sai ka gani shagwaba, karambani, kankamba, iya yi, rashin kunya, sai dai ga kaifin basira. Lamiyo sangartacciya 'yar babanta. Makarantar ƙauye. Idan na ji gida bai sami masu a wurin, to wallahi kai ki tabbata sai ki mutu. Yawa ku tsaya. Lalacin ku ba ku san yan mai gari ba ce? Malam ba yana zuwa da mashin ba? Yau malam na nan yana faman shan tura mashin. Makarantar ƙauye. Wannan shiri ya hada da 'yan wasa kamar haka: Ahmad Aliyu Tage, Abdulsalam Obinna, Yado Yabanya, Umar Bigi Zaria, sai Shakuri Kundim, Samira Abubakar a matsayin Lamiyo. Ci gaban shiri Malam Musa Isa, labari bin Sa'id Abu Sa'id. Lamiyo mai rabawa kowa aiki, dan kuwa ta raba kowa ya kwasa. Shiryawa Honorable Hamisu Bawasa, mataimakiyar mai bada umarni Hajiya Fatima Lamat, bada umarni Dukko Yakubu. Makarantar ƙauye yana nan tafe.